Mai kallo da sauraro a yau barkamu da kasancewa da ku cikin shirin namu na dandalin matasa, kuma haka zalika muna tare da ɗaliba kuma matashiya a cikin shirin namu. Dandalin matasa. Shirin dandalin matasa. Dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Shirin dandalin matasa. Dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Dandalin matasa, dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Wannan ɗaliba ba kowa bace ba illa Sumayya Al-Mustapha Gandu. Gamu gata aka ce ga fili kuma ga bidoki. Malama Sumayya, za mu so ki gabatar mana da kanki wa masoya da kuma masu kallo. Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Sumayya Al-Mustapha Gandu, ɗaliba mai son sanin makama aiki daga nan gidan talabijin. To masha Allah, kamar da kika ce su da ke Sumayya Al-Mustapha Gandu. To Sumayya, muna so ki mana bayani akan yadda kika tsinci kanki, ko na ce ki yi mana bayani irin baiwar da Allah ya miki, irin taki fasaha haka da Allah ya miki. So, fasahohi za a ci ba ma fasaha guda ba. Gaskiya alhamdulillahi Allah ya albarkace ni da baiwoyi iri daban-daban. Sai da waɗanda su ka gano nan gare ku ko kuma wasu na kusa da ni. Gaskiya akwai. Ko za ki iya mana bayanin yadda aka yi kika tsinci kanki a bangare na kirkira? Kirkira na me kenan? Kamar da kika mana bayani a yanzu kika ce kina da fasahohi iri daban-daban haka. So muna so ko da guda uku ne idan ba ki faɗa mana gaba ɗayansu ba. So, na ɗaya zan iya kirkira mota ko wace iri. Masha Allah. Da na dibi mota zan iya yin ta ko da kare ko da ice ko da ƙarhe. In dai na dibin mota, insha Allah zan yi irin ta. Kwantena ta irin wannan motar da ake ɗauko kaya. Kaga wannan marhin ta. In ka san ai ita kwantena buɗe ta ake. In an buɗe ta marhin nata zai sauko haka. Halin ita? Zan gwada maka yadda za a yi mota kanta. Waɗannan ƙusoshi ne guda biyu da za mu yi tayoyi da su. Waɗannan marahen gora kenan. Wanda ya kwakwanta haka. Ga yadda nake son kan mota ta ya hita. Sai in yi haka saboda sai dan saman nan na goshin mota haka. sai huskan mota inda gilas yake kenan
in an so a yanka a sa gilas kuma mutum duk zai iya. Masu kallo kun dai ga da gani ka fara ganin kan mota ya hito. Saboda shi aluminium yana da sauƙin lankwasa ba tare da mutum ya wahala ko ya wahala ba. In an mai haka sai a dawo an saita shi da kyau sai a yi mai a hishe shi ta haka. Kaga idan yana haka mun hidda kan motar mu sai mu zo mu sake aunawa yadda za mu hidda body. Mu samu ko kamar haka. Ga kujeri na sa ciki, ga bodin kantata lahiya lau. In na so in sa sitiyari sai in sa, kamar yadda na samu wannan sitiyari gata, amma shi yana ɗan jan lokaci kafin a yi shi a sa, don haka ba buƙatar dole sai mun samu ta sitiyari. Ita dai mun samu motar mu ta kahe. Gashi da tayo da yanzu sai mu sa tayoyi. Ga kusan mu ga marahen mu yadda mun ka musu sai a soka. Ga kantan mu mun gama ta, ga ta nan lahiya lau kamar je kanta kaga ta. Sai dandalin matasa. Shirin dandalin matasa. Dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Dandalin matasa. Dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Dandalin matasa, dandalin nan da yake wayar da kan al'umma.
zai iya rera waƙa kowace iri, kuma in na ji waƙa ga bakinka kai tsaye zan cira ta da ita kuma in ci gaba da ɗumi cikin wannan maganar taka. Masha Allah. To ko za ki iya wa masu kallon mu bayani a ɓangara na waƙa kafin mu koma ɓangara na ita kanta kirkira din? So waƙa gaskiya na samu kaina cikin ta hanyar islamiyya, kamar yadda sauran mawaƙa suka koyi waƙa a islamiyya. Gaskiya ne a islamiyya na koyi waƙa saboda irin lokutan walima, aure ko maulidi haka, so malamai sukan kira mu su ba mu waƙa su yi training ɗinmu, in mu iya sai mu je wajen maulidi mu. So daga nan sannu sai na fara jin abin a jikina, ina firamare sai na fara jin abina, sai na fara gwadawa kaman bana yi ba da na fara gwada kuma na ji ina iyawa din, kala ina kuraruka har wata rana na zo gaba ɗaya na iya. Yanzu kama a gida an san kina harkan waka? Gida an san ina waka. To ko za ki iya dan mana wani baiti ko da baki wake shi ainihin kyamaraman din ma ba, ko da shi kan shi producer ne, ko kuma ki dan waƙe ba kai ki haka? To ina iya in waƙe kamar kyamaraman haka. Mai ɗaukar hoto kai ke muna hoto kuma ba ka kwanto, aikin kyamara baiwa ga rabbana mai baiwa Allah. Masha Allah, yayi. To me ɗauka hoto kai ka ji daɗi an waɗe ka. To masha Allah, mu koma kan ɓangare yanzu dai gashi masu kallon mu ta ɗan mana baiti haka kuma har ta waƙe mu me ɗauka hoto, wannan abin farin ciki ne gaskiya. A ce Allah ya maka baiwa, yana da kyau ga duk wanda Allah ya sa yake da baiwa da ya dinga yin kokari yana fiddo da baiwar shi domin duniya ta gani kuma ya yi amfani da ita. Domin barin baiwarka baka amfani da ita hakan kuskure ne, ta yiwu ta sanadiyar baiwarka ya zama da cewa ita ce hanyar cin abincinka. To Allah ya taimake mu. To Sumayya, kamar idan muka koma a bangare na kirkire-kirkire, shin ko harkar waƙar ke taɓa samun taimako wani tallafi daga gida, iyaye ko wasu ƴan uwa ko su ƙungiyoyi haka, ko ita kanta gwamnati, ko kuwa wanda ya taɓa tunanin ya ga ya za a yi ya tallafa ma rayuwanki kan fasahaki, baiwarki da sauransu? Gaskiya babu, amma dai ita waƙar da kanta ta taka rawar gani ga rayuwata, amma gaba ɗaya in gaya ma babu wani supporter da za a ce wai gashi daga wani wuri ko daga gida. Gaskiya babu, hasali ma mafi yawanci gidanmu gaskiya ba su sai ina waka ba. Lokacin da ta bullama in gaya ma na sha kashi kamar jaki don gaskiya lokacin na gama secondary school 2017, bayan na kare na buga ba kudin zuwa makaranta ta gaba da secondary, na buga ba, na kasa samun irin waɗannan kudaden da za su yi min registration, kuma ban da wani buri a rayuwa a wannan time din illa in gane ni makaranta. So ya za a yi, wata hanya ce za ta kawo kuɗi da yawa, sai ga election na 2019 ko? So a wannan lokacin na buga wata waka ta siyasa. Da na buga waka ta kawo kuɗi. Ta kawo kuɗi kuma na je na makaranta. Amma da ta hita, murya ta hita, gida aka ji, wallahi na ci duka, wallahi na sha kashi sosai. Amma akan babban burin na in yi karatun, ina kuɗi, wallahi na ce babu kuɗi, ina dai kan sha kashi, ya za a yi sha kashi kuma in gwada kuɗi sannan bukata ba ta biya ba. Gaskiya to da waɗannan kuɗaɗen na biya makaranta, kuma har na aje kuɗin da zan sake zuwa sakwanya in sake biyan waɗannan kuɗaɗen. So gaskiya da kuma wani
rayuwa ko wani lokaci tana dan zo ma bawa da cikas ga wani lokaci. So shi a dalilin da yasa tun wannan lokacin ban ƙare makaranta ba na jinkirta saboda wani dalili. Malama ta yi ila ko zuwa nan gaba masu kallon mu idan suna buƙatar jin wannan dalili ko jin tarihin ainihin rayuwarki na ƙara gayyato ki cikin shirin namu na dandalin matasa domin ki faɗakar da su kuma ki nishaɗantar da su ki masa ɗan nasihohi da ya kamata. To a yanzu me kike son cimmawa a rayuwarki kuma waɗanne irin nasarori kika samu akan baiwa da Allah ya miki da irin ƙalubalen da kike fuskanta a harkar waka ko bangare na kirkira? So ƙalubale duk bai yi ba ka samun support ba saboda kowane tsuntsu kukan gidansu ya kai. Magana gaskiya gidanmu muna da tarbiyya sosai a yadda mutane ma ka gani na ko kuma yadda mutane suka ɗaukan mawaka kamar iskanci, kowa iskanci ya kai, gaskiya ba haka bane. So ita rayuwar duniya babu yadda ba ta iya zo ma mutum, wani inda za ka hana shi ana abincin shi yake. Amma gaskiya da a ce irin inda nake samun sport ne, gaskiya ban san iya adadin abin da zan ci a harkar waka ba. To yanzu a rayuwarki za ki iya faɗa mana irin adadin waƙoƙin da kika yi? Gaskiya ba zan iya cewa ga adadin waƙoƙin da na yi ba, saboda ko bayan hakanan ina zuwa in ɗora ma mutum murya in yana buƙata. So studio da yawa da suke nan jihar Sokoto sukan kira ni su maye kina ina gani gida gani makaranta a gani zani na waje kaza da Allah, so muna buƙatar ki zo ki ɗora mana murya in biya in ɗora musu murya su biya ni in wucewa ta. To yanzu wani irin kira kike yi wa gwamnati ko ƙungiyoyi haka game da mi kenan? Game da irin tallafawa mutanen da suke da irin fasaha haka ko wata baiwa haka? So gwamnati dai mai yawanci kasan ba za ta ce wai ta taimaka ga harkar mawaƙi ba, sai dai in ta kama na su biɗe shi tunda haga shi mawaƙi zai iya tallata ka in ɗan siyasa kake, zai iya tallata maka kamfani, zai iya tallata wani aure ko wani su abubuwa. Amma gaskiya nan ba mu da irin cewa wai gwamnati ta tallafa ma mutum, sai dai irin wata ƙirƙira kuma daban. Wannan in gwamnati ta tana iya taimaka ma mutum, wannan kuma za ta iya taimaka mishi. To yanzu wani irin kira za ki yi wa matasa ko ɓangare da mata 'yan uwanki akan neman sana'a ko karatu haka ne? Ƙwarai matasa kullum kasu kasance 'yan kwanci. Duk inda aka ce maka rayuwarka ta kasance ɗan kwanci ko jira kake sai ka yi kuɗi kana kwanci bisa kan gado su isko, wallahi ƙarya ne. Wallahi magana wani mawaƙi ne da ya ce wai da ka ji wani baban zaba in ba a sha dare ba to tabbas wallahi an sha rana. So in dai har matashi kake, so tashi za kai kame da kanka hazala. Sannan sana'a ba ka rena ta kowane fanni ta taho ka riƙa. In dai an ka ce maka wagga halal ɗinka za ka ansa ba yaki halan yaki haram ba. So in matashi ya tashi tsaye wallahi ko naira 10 ya ka samu sai ka ga asirin shi ya rubu. To masu kallon mu za mu je wutar rabin lokaci, ku biyo mu kuma kan ku manta ku mana like da subscribe a tashar tamu dandalin matasa. Shirin dandalin matasa. Dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Shirin dandalin matasa. Dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Dandalin matasa, dandalin nan da yake wayar da kan al'umma. Sumayya, za mu so mu ji ko kaɗan daga ciki ne shin tun daga lokacin da kika taso me ya ja ra'ayinki
har kika fara yin ƙirƙira na motoci da har za ki yi tunani mota kaza bari ki irinta? Yadda na samu kaina wurin ƙirƙirar motoci ko tukane ko murahu ba hannun mahaifiyata na taso ba, so na taso hannun kakar babana. So ka sa abinka da tsoho babu ruwan shi ya ce wai ya sai maka kayan wargi ko minana da sauransu. So ina son kayan wasa sosai wanda ita ba za ta siya min ba, kamar irin su ɗaya 'yan abubuwan wasa suna nan cikin raina. So akan wannan abin sai na tunani na ya za a yi rinka sama makaina kayan wasa. So da wannan na fara gwada in here da gongo in yi wannan tun muna yi da ƙarhen maganin sauro. Masu kallon mu wasu sun san ƙarhen maganin sauro, wasu ba su sani ba. To tun wannan lokacin na ka ƙirƙira mota mai kyawo in sa mata tayoyin marahin batur, babban batur. So hannu kawo in reda gongo ko wani iri ko minana har ƙarhen ma da yake da ƙarfi in na so in tankwara shi in yi mota da shi zai iya yi ko wani abin wasa yara. To yanzu idan kika samu dama wani irin abu za ki kawo na ci gaba wanda zai amfani jihar Sokoto da sauran jihohi baki daya, wance wa ƙasarmu Najeriya, ƙasarmu ta gado? So ni a ce a bani dama ba? So insha Allah in an ka bani dama sai na kawo canje-canje masu dama. Na ɗai koyaushe ina ji na cewa zai iya ƙirƙirar jirgi wanda zai iya ba gari ruwa, kamar jirgi ne wanda zai tashi kamar jirgi ai kaga zai kwashi mutane da yawa, so sai a kai shi ga dam ko babban teku haka a cika shi. Already an yi mai tsarin da inda aka so a bada ruwa in aka kawo kawai za a latsa wannan wurin ya bude, kusahe su bubbude ya ba gari ruwa, jirgin ya yawata ya bada ruwa sosai. Na ɗaya kenan. Na biyu zan ƙirƙiri motoci waɗanda ba su kai haɗin waɗannan ba, waɗanda ba su kaga waɗannan namu da muke hawa yanzu suna da hawaɗi. Za ka ga matakaitaccen mota mai kyau kuma a yi mata shop mai kyau a yi ta kuma ta ɗau mutum 4. Na biyu na uku za mu yi ko? Na uku za mu yi mashin. Ni zan ƙirƙiri wani marhi da sai kare mashin da wanda an ka goyo ya zan ba su shiga cikin rana. Ga su kuma kan mashin suke amma suna da ruhar da iska ba zai kwaɗe ta ba, kuma ba za ta jaye ba za ta molake ba, kuma ko haɗuwa sun ka sai dai su sake tashi da ruhar nan. Mashin kenan insha Allah. Tabbas masu kallon mu da akwai waɗanda a shirye suke su samu dama domin kawo ci gaba a ƙasa baki ɗaya, to amma rashin samun dama yana ƙara tauye ita kanta wannan ƙasa tamu, ba wai shi kanshi wanda ba shi da dama ba, wanda suke da kamfanuka irin haka ko gwamnati ko wasu ƙungiyoyi za su iya ƙoƙari a ga an haɗa kai an taimaka ma mutanen da suke buƙatar taimako ta hanyar fasaha ko kawo ci gaba wa ƙasa, ko ga wannan ɓangare na ƙungiya ko kuma kamfanuka ko ita kanta gwamnati. Muna matuƙar godiya sosai saboda duk da mun so mu ji tarihin rayuwanki tun daga yadda kika taso, mu tambaye ki shin kin yi aure ma koko budurwa kike, saboda tayo ila masu kallon mu zai ci kai wannan ta burge da take da baiwa irin haka. So amma dai insha Allah ko zuwa nan gaba ne za mu ƙara gayyato muku ita masu kallon mu domin ku ji daga bakin ta. Dan ni dai ba zan ce komai ba, iyaka ta ita baya ko kuma kasa kunduwa na ya saurara. Ko akwai wani abu da zaki ƙara ce ma masu kallon mu? So abin da zan ce masu kallon mu ba ma masu kallon mu za a ce ba, su dai masu kallon mu sako na gare su. Duk inda an ka ce matashi kake kakka zama ka kwanta ka jira ko mama ko baba da sauransu, in kana da su in baka da su, kuma in maraye kake haka ce ka lalace tun da uwa ta mutu uba ya mutu bari in shiga harkar iskanci in kama shaye-shaye, to rayuwar ka ce za ta lalace. Sako na ga masu kallo kenan. Sako na da waɗanda a shugabanni ga jiha ko ga ƙasa, so ire-iren waɗanda suke da baiwa haka ana jawo su, kamar yanzu irin magana da ne ce ga jirgi ai kaga ruwan sama is different da sauran ruwa. Ruwan sama in suka
suka ɗiga kawai za ka ga shuka ta hito. So wasu wurare ana ruwa sosai waɗanda har su yi ambaliya, so akwai irin waɗannan jiragen kawai karawa za a yi su kwashe ruwan, in suka kwashe sai a je a ajiye. Akwai lokacin da za a buƙata su jiragen za su tashi su ba gari ruwan sama ne a cikin kila a sa wasu kemikal waɗanda ba za su lalata su, ba za su yi komi ba, su gyara su, duk ƙurar da a ciki su tace su a ajiye su lokacin buƙatar su kawai sai a ba gari. Kamar in za a yi noman rani haka lokacin kamar noman rani da sauransu irin waɗannan jiragen. Ai kaga irin waɗannan ruwan sun yi a ce wai a ɗebo ruwa daga tafki, daga me aka ce irin gonaki ya ake irin daga gulabe haka, gulabe ai kaga da bambanci. Ruwan sama suna da bambanci da waɗannan ruwan, waɗanda in an ka aje su kamar a ce dam inda aka aje ruwan sama, an aje su kowane lokaci jirgi zai zo ya kwashe su a inganta su a kai ga wani garin da aka buƙatar a yi noma mai kyau, sai dai a sako su na gane sai a yi noma da su. Thomas Kallama, ina fatan ku kun fahimta kamar yadda ni kaina na fahimta. To akwai wani kira ko shawara da zaki ba wa 'yan uwanki mata, domin kin san aka ce ciwon ya mace na ya mace, ba ko wani sako da zaki bayar? Shawarwari na ɗaya, mace respect yourself in ji an boko, ya zan duk inda ki samu kanki kina girmama kanki, sai ke girmama kanki wani zai girmama ki. Na biyu, ke ma ki nemi sana'a. Na uku, ki nemi ilimi, saboda ita rayuwar birni tana ta haya da abubuwa guda biyu, ilimi ne da neman kuɗi, so ku kasance cikin wannan. To masu kallon mu duka a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokaci in Allah ya sake haɗa mu. Muna godiya sosai, kuma muna muku fatan alkhairi, kuma muna yi wa faƙuwar tamu fatan alkhairi. Ni ne naku Muhammad Kailani, wanda ake kira da mai kayan daɗi. Mai kayan daɗi da kai shi yake cewa ku ji daɗi, kowa yana muku fatan alkhairi da wannan haɗaɗɗen daɗi. Sai wani lokaci. Assalamu alaikum. Dandalin matasa. Shirin dandalin matasa. Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma. Shirin dandalin matasa. Dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma. Dandalin matasa, dandali ne wanda yake wayar da kan al'umma.